Babu da kiradi. Barka da fituwa da kiradi. Barka da fituwa. Ya aka yi ba a wanke motar nan ba? A gaskiya ba wanke ba da kiradi. Allah ba wanke ba. Me hana wanke? Kuma ka san zan fita da sanyin safiyan nan. Kiradi ai ba san zaki fita da sanyin safiyan. A ba kama san zan fita ba. Hakuri insha Allah. Allah ya hakuri. To ka san menene? A'a. Na baka sakon 2 ka wanke min motar nan. Sakon 2 ka wanke min motar nan gashi ko? Sakon 2 idan gama. A wanke motar nan. Sakon 2. Sakon 2. Haba da nan. Ni ba agwagwa ba fi sabi da lai sai sai ya kama ta amali da ruwa. Fi sabi da lai. Aka bare kiradi ai da mun kallon ki kallon shana ba ce ai